Ƙissar wani jaki mai abin al'ajabi. Tabbas akwai darasi a wannan ƙissa, ku kasance da mu domin saurara. Amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar like. Mun gode. Labarin wani jaki da sa. Wata rana an yi wani mutum waje sale wanda Allah ya arziki kwarai. Kullun dare mutumin nan sai ta addu'a, yana roƙon Allah ya bashi ilimin fahimtar maganar dabbobi. Duk inda ya ji duriyar wani shehun malami sai ya aika masa da kuɗi ya masa roƙo Allah ya biya masa wannan bukata. Ana na a kwana a tashi, Ubangiji majiƙan bawa ya karɓi roƙonsa. Ranar Sale na barci, ko da ya farka da salatu sai ji wani zakaransa ya ce kikiriki. Sai wata kaza ta ce wa zakaran, kai mai gida kana da murya, yanzu taron nan taka duk garin nan ba inda ba a ji ta ba. Zakaran ya kaɗa fuffuke ya ce, dan ma ina mura yanzu ba na iya da ƙarfi, da sa'ar da nake lafiya ne in nayi duk ƙasan nan aji. Sale ya bingire da dariya har ya rasa abin da yake ciki. Ya godiya ga Allah bisa ga amsar roƙonsa da ya tashi ya yi alwala ya yi sallah ya fita zaure wajen yaransa. Haka ita taɗin duniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Da rana ta yi zafi sai Sale ya shiga gida don ya kwanta kafin azahar. Da ya hau gada ya kwanta sai ya kasa bacci, ya ɗauko buzu ya fito gindin dabi a barga yake shingiɗa. A cikin dabin nan kuwa da yake akwai sansa na noma da jakinsa na hawa suna ɗaure kusa da kusa. Yana nan kishingiɗe sai ya ji sannan ya ce wa jakin, kai dai ka ji daɗi, barorin gidan nan koyaushe hankalinsu na wajenka, duba har wanka suke maka, su ba ka abinci irin wanda kake so. Ni ku gani kullum sai a ɗora min cultivator a sa maƙetacin bawan nan ya tafi da ni gona in ta aiki tun daga fitowar rana har zuwa faɗuwarta. Ba wannan maki ba na haushi ba, sai dukan da yake ina ɗan tsaya in sarara, don Allah da wuya na ka gani duk ya ƙuje domin wahala. In mun dawo gida kuma ba wani abinci mai daɗi ba za a bani ci. Shin wanda yake haka dan ya ga kyashin waɗansu ai bai kamata ba a ga wutarsa. Da ke ji haka sai ce, ai wannan duk sakarcinka ya sa suke rena ka haka. Tunda suke zuwa ɗaura maka cultivator, ka taɓa tunkuyin wani daga cikinsu? Ko baka tunkuye su ba ma? In kana tasan musu kamar za ka danne su, ka ga sun fara rage maka azaba. Gashi Allah ya baka ƙarfin da za ka neman ma kanka girma da shi, amma wutarka ta hana. Kuma ai ko baka fito musu ta haka ba? Ka ce sukan kawo maka ruɓaɓɓiyar dusa, to in sun kawo kada ka ci. In ka sunsuna ka kawo da kanka. Wallahi in ka bi wannan dabara ta, ka ga al'amarin ya maka daɗi har ka gode mu. Sai kama abin nan da jaki ya gaya masa, ya masa godiya bisa ga nasiharsa. Sale dai na kishingiɗe na jin su. Da gari ya waye sai bawan ya ɗauko cultivator ya ɗaura wasa, ya tafi da shi gona. Suka yi aiki suka komo. Da dare kuwa da bawan ya zo ya ɗaure shi, sai ga ya tasar masa kamar zai halaka shi. Ya ruga ya dawo sai ya gundi, ya rasa yadda zai ya ɗaure shi, sai ya rufe dabin ya bar shi a sake. Ya kawo dusa da ƙaiƙayi tura masa yana cewa, yau sannan lafiya ya haukace, ko ko yana jin ƙishirwa ne? Ya tafi rijiya ya jawo ruwa ya tura masa sai ya ki kudubansa. Da gari ya waye bawa ya dawo, ya ga kwanansa sai tare da shi kwanciya, ya mike kafafunsa yana nishi. Ya dubi kwandon dusa da na ƙaiƙayi ya gansu yadda ya ajiye, sa bai ko taɓa ba. Ga ruwan kuma da ya kawo ba abin da ya taɓa shi. Da ganin wannan bawan ya ce, haba na san a yi haka. Haukacewar da sannan ya je ba banza ma, ashe yana da gaskiya, shi kaɗai ya san abin da yake ji. Yau dai bai kamata a je da shi gona ba. Ya ruga ya gaya wa Sale haka. Da Sale ya ji sai ya lura, wato sannan ya bi shawarar da jaki ya masa ne. Saboda haka ya ce bawan nan ya je ya kama jakin ya tafi da shi gona, ya ce ya ɗaura masa cultivator ya yi noma da shi maimakon sa, kada ku ji tausayinsa ko kaɗan. Bawan ya tafi ya kama jaki ya kai shi gona, ya ɗaura masa cultivator ya yi ta aiki da shi. In ya ɗan dakata da rashin sabo, sai bawan ya aza masa kulki tim jaki ya ƙara mai. Suka yi ta yin haka tun da sanyin safe har rana ta koma ga Ubangiji. Sa'an nan bawan ya koro shi zuwa gida, ya kawo shajaran madara. Sale na ƙofar gida zaune, ya ga sun dawo, ya dubi jaki ya ga lallai kamarsa ta sake. Ya tambayi bawan yadda suka yi da jaki, ya gaya masa duka. Sale ya ce a ransa, bari in bi jakin in ji yau kuma me zai ce wasa. Daure jakin ke da wuya sai faɗi yana nishi. Ya dubi sa ya ce, kai yau in an kawo maka abinci me ka ƙulla kuma za ka yi? Sai ya ce, a har da wata dabara ce da tafi wannan da ka gaya min. Gashi duk ranan nan da aka yi sai kwance nake cikin inuwa ina hura hanci. Ai ni wannan makwabtaka da kai ta yi min amfani. Da ki harare shi ya ce, kai sakarai ina nan kwance baka san abin da ake ƙulla a yi maka ba. Yanzu nan da zan shigo na ji Ubangijin mana cewa bawan nan nasa tun da yake baka iya cin abinci balle kai wani aiki. Gobe sai ya je kira sarkin faya, zo a yanka ka a yi raraba. Da kamar kyale ka, sai na ga dai yadda ka yadda da ni haka har ka bani shawara, bai kamata ban ci amanarka. Dan an ce kowa ci amanar wani, ko ba juma ko ba daɗe, ya ga sakayyar Allah. Abinda na gafi yanzu, in sun kawo maka abinci ka sa hankalinka kai ta ci sai ka ƙoshi. Wallahi in ba haka kai ba,
ga maka gaskiya gobe war haka sai kuma sai labari. Wannan magana fa ta kama sanan take ya kama kiwo ba ji ba gani. Yana ta godiya bisa ga wannan nasiha da Jaki ya sake masa. Sale kura sa ido yana dariya da yaga ya ta karkare ba ko daga kai in ya ci dusa ya juya ga kai sai cika bakin sa yake kamar mahaukaci. Sale ta mamaki yana cewa a ransa ashe abin nan da muke wa dabbobi sun san Allah dai ne bai ba su bakin da za su furta mana ba. Yadda Allah ya hore mana su haka ba dan karfin mu ba. Ba abin da yafi sai mu rika sauke musu wahala